A gajeren labarinmu na yau, zan sambazo muku labarin wani ɓarawo da ya saci akuya, aka kulle shi a kurkuku a tsawon kwana. Wani ɓarawo ne ya saci akuya, sai aka kama shi aka miƙa wa alƙali. Alƙali ya ce, ana tuhumar ka da satar akuya guda 3. Ɓarawon ya ce, ƙarya ne ranka ya daɗe, akuya 1 na sata. Sai alƙali ya ce, kada ka rena wa kotu hankali, ga akuya guda 3 a gaban kotu a matsayin shaida. Buɗan bakin ɓarawon ya ce, ranka ya daɗe uwar na sata, shi ne ‘ya'yanta guda 2 suka biyo ta, ni ko ba zan iya ce musu su koma ba. Alƙali ya ce, kana rena kotu fa. Ɓarawo ya ce, ranka ya daɗe ko kai ne aka sace uwarka, kana ganin ta ba binta za ka yi ba? Buɗan bakin alƙali ke da wuya ya ce, gaskiya ne zan bi ta, amma ka fara zuwa kurkuku a dawo da kai bayan sati 2. Sanarwa za mu dinga kawo muku sababbin shirye-shiryenmu tun daga farko har ƙarshe a cikin wannan tasha mai albarka. Ku danna subscribe sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.